A kwanakin baya ne aka ga shafin Instagram na ƙwararren jarumi Alhaji Rabiu Rikadawa ɗauke da wasu hotuna. Mun ga hannun jarumin sarƙafa da hannun wata mata da ba mu san kowace ce ba. Ɗora hotunan ke da wuya a shafinsa na Instagram mai ɗauke da mabiya sama da 600,000. Sai mabiyansa suka fara jeho da comments. Ɗaya daga cikin mabiyan jarumin, Manaƙilu, cewa yi ba girman ka bane. Sai jarumi Rabiu Rikadawa ya ce, baka san abin da ke faruwa ba a wajen. Hoton kawai ka gani. Aminu Rabiu a karce cewa yi mutane ba kwa son faɗin gaskiya. Yanzu baba baka tunanin ƴaƴanka su gani ko matarka? Ɗaya daga cikin ƴaƴan jarumin mai suna Al-Amin, wanda kuma ɗalibi ne mai karatun digiri a fannin lissafi a jami'ar jihar Kaduna, wato Kaduna State University. Shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a shafinsa na Instagram mai taken Rikadawa Junior, cewa yi da turanci proud of him, ma'ana ina alfahari da mahaifina. A haka dai mutane suka dinga watsu comment. Wasu suna jinjina, wasu kuma suna nuna takaicin faruwar haka, wasu ma har da zagi. Shi kuwa jarumin ya rika cewa ba ku san abin da yake faruwa ba. Wata kuwa cewa ta Allah shi kiyaye da iyalinka da komai, amma ka bari wata na rungumarka. Da yake baki aka runguma ba ko? Da yake an ce waka a bakin mai ita tafi daɗi, mun samu damar zantawa da Rabiu Rikadawa, kuma mun tambaye shi abin da ke faruwa. Wata lauya ce mai zaman kanta wacce ta rikide ta zama jaruma a masana'antar fina-finai ta Nollywood, wato English movie industry a nan Najeriya. Kuma wannan hotuna an ɗauke su ne a fim mai dogon zango na turanci da gidan talabijin na Rock TV suka ɗauki nauyi, kuma wani babban producer a Nollywood wato Chiemela ya shirya. Shiri ne na turanci kuma sunan shirin Mustapha, labari ne da ya shafi irin arewacin Najeriya. Ita wannan mata ta fito ne a matsayin matata. Ina da mata biyu, da ita Samira Fashina da kuma ita wata jaruma, babbar jaruma ana ce mata Franca Black. Wannan mata sunanta Samira Fashina, kuma ita ta fara introducing kanta ran da na sauka Abuja. za mu yi abin muka na shiga location, ta zo ta gabatar da kanta, ita ce sunanta wance kuma ita ce za ta fito a amaryata da sauransu. So ta rika kawo jiki, tana kokarin dan motsi kaɗan ta jawo ni ko ta kokarin taba ni, in ta matsa in ta abin ta ba sai an yi haka ba, haka da sauransu. Har dai ta rika tunanin shin koko dai kyamarta nake yi ne ko wani abu gaji irin wannan, wani irin abu ne wannan, gata tana amarya sannan ba za abin da nuna mata ba fa wai cewar kyamarta nake yi ba, amma dai akwai hanyoyin da za mu yi mu iya nuna soyayya da shakuwa da ƙaunar juna ba tare da mun taɓa juna ba. Ita ainihin wannan mata da muke magana matar aure ce da mijinta, ‘ya'yanta har guda 3, da su Allah ta ina ranka matar wani, Allah ta ina ranka da ita. Abin da yasa na ɗora wannan hoto shine saboda nuna wa shi ɗan kallo akwai abubuwan da suke faruwa behind the scene, a bayan fage, wanda bai san dalilin su. Wannan hoto an ɗauke shi ne za ga a bedroom ne, tana zaune ita Samira, ita Amar tana zaune a ciki, da ni da Maryam Bud muka shigo. To muna shigowa sai ta taso, my husband kaza ka, tunda ta taso za ta rungume ni, zaka ina cewa ke stop it, stop. Zaga a hoton, zaga a wani hoton, zaga na yi haka ina kare ta da hannu, ina ture ta, ta ki yadda sai da ta karaso in sai zaga na yi haka na rike hannuna, ina kokarin in rungume in matsa hannuna kada dai ta taba ni, amma sai sako hannun ta ina no stop it, don't. Shine zaka ga Maryam Bud tana ta kyalkyalewar dariya. A daidai wannan lokaci ne sai shi director Oladimeji, yana daga cikin daraktoci masu natsuwa da na yi aiki da su a kariyata ta acting, sai yake cewa da Allah mu tsaya mu fahimci juna, tunda dai abin nan muna yin shi ne domin fahimtar juna gabaki ɗaya. Ke dai Mira Fash, na san kina ƙoƙarin ki nuna professionalism,
ƙwarewa, shaƙuwa saboda fim mai kyau. Kai kuma Rikadawa idan na fahimta da na kula cewar ku nan kusan madubi ne ga al'ummar ku. Kuna ƙoƙari kada ku yi wani abin da al'ummar ku za su ga cewar bai dace ba, ballantane su ko wasu ko ƴaƴansu ko iyalansu su kwaikwaya. Ta ce wannan haka yake. Sai ce to da Allah mai ƙoƙari tunda dai duka gaba ɗaya mun haɗu ne domin isar da saƙo ga al'umma, to mai ƙoƙari mu kiyaye mutuncin juna, mu kiyaye al'adar juna, mu kiyaye ƙa'idoji na addinan juna saboda aikin nan ya kyau. Akwai abubuwa da dama da ake kare musu ba tare da sun sani ba. Ko lokacin da na saka hoton idan mutane suna commenting wasu har zagi suke yi. Mutum yana magana sai in naji ya faɗi ba sai ce kai dai baka san abin da yake faruwa ba. Kai dai baka san saboda ma'ana ba ku san abin da ake kare muku ba. Hoton kawai kuka gani me ya faru wanne kokari ake a kare mutuncinka, wanne kokari ake a kare al'adarka, wanne kokari ake a kare addini, duk baka san kokarin da aka yi domin a kare maka waɗancan mutunci ba. Kawai hoto ka gani sai ka fara zagi, wani sai ka je yana maganar tarbiyya amma kuma sai ka ji ya saka da zagi, sai in rasa mai maganar tarbiyya ya sako zagi, ban san wace irin tarbiyya yake magana ba. Akwai abubuwa da dama da za ka samu musamman idan muna aiki da waccan industry ta kudanci Nollywood. Akwai irin wannan abubuwa da suke faruwa da za ka ga cewar an kawo wani abu an ce ka yi. To idan ka dakata tasu ka yi wani abin ko kare ba zai iya ci ba, to amma mu amfaninmu kenan a ciki. Wani sai ya ga cewar to a'a me isa za ka je ka yi tun da dai ga irin yadda suke yi. Yanzu misali a wannan fim din na Mustapha an kira ni an bani suna na hawa ta karakta ta Aminu Muhammad. Yanzu idan na ce ni Rabiu Rikadawa ba zan yi ba, in aka rasa wanda zai yi ya za a yi? A cikin su za a samu bayarabe ko inyamuri a bashi suna Muhammad Amin kuma yayi duk abin da aka ce yayi zai yi, saboda bai san al'adar mu ba, bai san addinin mu ba, bai san ya muke tafi da abin da aka rubuta. Su kansu marubutan ba su san al'adar mu ba. Zaman mu a cikin su shi isan yawon lokaci in suka gayyace mu suka ce mu zo mu aiki, mukan je mu yi da su. Kuma a cikin aikin da ko a dan zaman da muka yi da su mukan yi kokarin iya kokarin mu saita wasu abubuwa. Idan suka zo da abubuwan za ka ga cewar lalle ilalla sun farraka, sun bambanta da mu yadda muke tafi abin nan, amma za mu gaya musu mu ce a'a kar ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza. Akwai lokacin da muna wani fim sai na turanci ne, na fito irin wani alhaji, na zo gurin wata kaman farakata ce haka, zan ɗauke ta irin sugar daddy ɗin tana alhaji. Abinda script ɗin ya ce da muka juya za mu fita zan tafi, ta rako ni bakin mota, na juya zan tafi sai in ce mata sai mun haɗu. Wai da muka zo bakin mota sai na tsikare ta, sai ta faɗo jikina, sai ne mata kiss, sai muka rungume juna, sai ne muka ce bye bye. Da aka zo za a yi wannan scene ɗin, muka zo har bakin sai na ce ba daraktan ba so kake ka nuna cewa dai muna fita da ita muna sharholiyar mu? Ce na ce to zan iya nuna maka ba tare da abin nan. Sai ce allan baran sai na tsikare ta, sai na yi kiss ɗinta, sai na rungume ta. Na ce to ni kuma ba zan yi ba. Sai aka tsaye da production, aka kirawo executive producer din yana Lagos. Aka kirawo shi aka ce masa to fa we have a situation, ana an samu matsala. Ya ce ta mece ce? Aka ce ga wani acto ya ki yadda ya bi abin da script ce. Ya ce wane ne? Aka ce Rabiu Rikadawa Dila. Sai ce me ya faru? Sai ya ce ai wai shi ba zai yi rungume meniya, ba zai tsikari wannan mata kaza ka sauransu. Ba Kannywood, in ji executive producer, shi wanne zuba kuɗin yace ai. Sai ce ba Kannywood actor bane? Sai ce Kannywood actor ne. Sai ce to ai suna da hanyoyin da suke nuna soyayya ba tare da sun taɓa mace ba. Ƙwararren actor ne, babban jarumi ne. Tunda har ya ce maka zai iya nuna maka soyayya ba tare da ya taɓa tan ba, ka bar shi mana ka gani, ka ga irin experience ɗinsa. Sannan fa daraktan ya yadda ya ce to a zo a yi. Da muka zo muka yi irin da ya wasa da dariya, ya yi toke, to yi soke, ya gwanta biya da sauransu. Ana cewa court da aka gama, matar nan sai da ta zo ta durƙusa gwiwa biyu ta ce min thank you sir. Thank you sir. Na ce me ya faru? Ta ce ka ganni nan
matar aure ce ne, mijina kansa ya fara kwamfilan dangane da rungume-rungume da kiss da nake yi a cikin fina-finai. Rashi ya fara ɓaci a baya su. To ni wannan abin da kai mun ka hana a kiss ɗin nan da rungume nan, ta ce ni ba ƙaramin taimako na ga ni ka taimaka ba ma kai ba, saboda haka na gode. So wasu abubuwa ne kamar da nake faɗa, mutum sai dai i gani i surutu, bai san me aka kai ga abin da ya gani bai sani ba. Amma dai ala halin ya kamata mutane su riƙe wa al'umma kyakkyawan tunani, kyakkyawan zato, ko ba haka bane ne? Duk mutumin da ba su taɓa jin ya denouncing ko ya ce ya fita daga addinin ba, so maganar wai ka riƙa kawo masa jafa'i kana ɗora masa kawai don ka ga wani abu baka sanya aka tarar ba, kullum kai masa zato na alkhairi. So wannan shine dai ba wani abu ba. Kun ji dalilin da yasa aka yi wannan, ko ga wannan hoto an rike juna, ba wai rungume meniya bace da aka yi ta da niyya, da niyyar jin daɗi, kokari ake ma a kare shi da sauransu. Wannan shine.